Shugaban ƙasar Amurka ya fara bambame Najeriya a halin yanzu kamar yadda labari yake zuwa mu. Takaice muku ma ga irin burbushin makamin da aka hullo kamar yadda kuke gani. Kuma wannan mummunan harin da aka kai an kai shi ne garin Jabo da ke Tambuwal Local Government a jihar Sokoto. To ga yadda dai rahoto ya zo tun daren jiya 25 ga watan Disamban nan da muke ciki, wato daren da aka gama bikin Kirsimeti. Donald Trump ya bada umarnin cewa fa a je a bambame Northwest, ma'ana arewa maso yamma ta Najeriya. Kuma cikin bayanan sai a takaice yake faɗin cewar ba kama akwai wasu 'yan firamare kiristoci waɗanda aka kashe. Wannan dalilin sa ya gargaɗi 'yan ƙungiyar ISIS to fa daga bisani dai shine fa ba da umarnin fa a je a bambame Northwest na Najeriya. Kuma biyo bayan bayanan Donald Trump ne fa na ba su umarni da ya fa shine fa tsakiyar daren jiya 25 ga watan Disamban nan da muke ciki na 2025 kawai suka bambame wani gari da ake kiransa Jabo. To amma harin fa da suka kai ko bai dira cikin al'umma ba, sai dira a gefen gari. Wannan dalilin yasa mutanen gari suka zo suka zagaye wannan abun ana ta kallo, har wani ma yake yin bayani kamar yadda zan samu ku bidiyo a gaba ku ji ainihin zahirin abin da ya faru. Fa biyo bayan haka ne fa sai gashi Donald Trump ya fito ya ce wai harin da aka kai jihar Sokoto, wannan harin na taya murna kiristoci ne ga waɗanda suka rasa rayukansu a baya. Ku biyo ni a part 2 ma za ku ji ainihin me ya faru kuma za ku ga ainihin me ya faru domin na samu muku bidiyo.